bai da uba sai Allah ya ce mana cikin surata Ali Imran inna mathala Isa inda Allah ka mathala Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun ala haqqu bin rabbik fala takun min al-mumtarin faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil فنجعل لعنة الله على الكاذبين وانغا cikin surata Ali Imran ne wanda bai yi karanta larabci ma in kana yi karanta Hausa ka doki littafi na tafsiri na Shehu Gumi Abubakar Gumi yayi bayani game da lokacin da Allah ya ce ma wadannan Yahudawa suka so a fito ayi fito na fito ayi rantsuwa shin manzo Allah kai kan gaskiya ko kuwa su Yahudawan nan ke kan gaskiya abinda Ubangiji Allah madaukakin sarki ce ma Annabi Muhammad ne wai ka ce da su Yahudawan su fito da ƴaƴansu shi Annabi ya fito da Imam Hassan jikokinsa ne da Hussein ka fito da matanku cikin matan manzo Allah lokacin ba nana Khadija amma akwai sauran suna na Aisha Ummu Salama da Hafsa duk suna nan Annabi Muhammad bai kira kowa ba shi kirawo wato a matsayin matan musulmai shi ya fito da nana Fatima anfusana wa anfusakum kirawo kanku da kawuninku sai Annabi ya kirawo Imam Ali sai Imam Ali yana gaba Hassan da Hussein suna baya suna wato gefe hannu hagu da dama nana Fatima tana baya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Annabi ya ce idan nayi addu'a ku mutane hudun ga ku dinga ce amin sai mu gani da mu musulman da su Yahudawan wane ne zai halaka wa kuma zai saura to da Yahudawan suka ga kamar Annabi Muhammad ya fito ga wani namiji na gaban shi ga yara kanana nan ga wata mata kuma tana baya sai suka tambaya wa ke ga yake gaban shaka ce wanga dan wansa ne kuma surukinsa ne shine Ali wanga yara guda biyun ga kuma jikokinsa kenan wanga matan da take bin bayan shinga kuma diyansa wanda yake yafi sumbatun tafiya ga kowa ita kuma ke bayanta ake ce mata Fatima sai Yahudawan suka ce wallahi mu muna ga wasu husaku waɗannan husakun gan da ke zuwa guda biyar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Imam Ali da nana Fatima da Hassan da Hussein waɗannan guda biyar ga in suka je suka saya kan tudun Uhud cewa Allah ya wato ya kauda tudun nan suka yi addu'a Allah ya narke tudun to da tudun ya narke shi yasa mu mun je mu ba Annabi Muhammad hankuri mu ce shi yana kan gaskiya amma mu ba mu shiga musulunci inda za mu yi shine mun biya diya wato mun biya haraji kowane shekara duka mu yi ta biyan abinda nan muke cewa kamar wato tax za mu yi dinga biya wanga mace ita ce macen da Annabi Muhammad ya kirawo ta lokacin da ake neman a yi wato mula'ana tsakanin musulmai da arna mun gode matsayinta babu shakka dole ya kamata kowane musulmi ya yi fariya da mace kamar irin wanga Fatima jikokin Annabi Muhammad har wa yau su ne dukkansu nana Fatima ita ta haife su daga Hassan da Hussein yau in ka ji wani na fariya yana takama cewa kamar shi yana bin waliyu kaza yana alfahari da wani waliyi babu shakka waɗannan waliyai duka kuma suna fariya cewa su daga Fatima ne wanga shi ne ma'anan inna atainaka al-kawthar fasalli lirabbika wan-nahar inna shaniyaka wala mun gode kwarai Sheikh Muhammad Shaban Abbas Shaban kenan Allah ya saka maka da alheri Allah ya sa maganan da ka fadin ga aji kuma ayi aiki da shi Sheikh Muhammad Abbas Shaban yace kowane mata kowane mace yayi koyo da Nana Fatuma to Allah ya sa matan abi ayi koyo da shi ita jama'a kamun dai mu zo mu wrap up ko kuwa lokacin mu na binga mun bar dai Sheikh Abu Jaja yi muna ibada nasiya
game da wato talibai game da batun neman ilimi batun neman ilimi abin da mallan ke karanta ga tarihin ga duka baka gane shi shaida ilimi ilimi zai bari ka gane wanga abubuwa nam gabani haka dai in Allah ya da gobe wato Iran consulate kenan cultural consulate nam cultural consulate nam suna da educational program da zai daga teachers hall daga Accra gobe 9 o'clock wanga sanarwa ya fito ga Abdulrazak Ture CEO Global Call Academy wa sanar da mutane bayan haka kuma Alhaji Alaru Kumasi da Jack Moro da Nikire babana Alhaji Musa muna gaida ku Allah ya saka muku da alheri kara manta kuma FRCT wanda suke ba mutane ilimi ilimin da mallan gashi nan yanzu wasu sun kare exams suna jida sun zama kamar wata uku wanga sponsorship ne niftojin Honorable Sheikh Usman Kanaduwa Hina Japan ana taimaka ma yara masu neman ilimin computer in kana son ka samu ilimi mai albarka ko kuwa ka samu ilimi na computer sponsorship kai ka cira kin 02491 24579 kai kuma ka cira iso ka zo a baka ilimin ga kai kuma wata rana kai amfani da shi nam bayan haka kuma ba mu mantawa Sheikh shiri nan ga ya ku gani shiri shine mutungo yayi chau mun gode Sheikh Muhammad Shaban nam kai ku wannan Muhammad Yamani Abbas Shaban ya ga gani shirin ga wallahi kyau to Allah ya sa albarka to shi wanda ya mini dunkin ga sunan shi mallam baye wato yana mai turawa ma dunki masha Allah domin mi da French yake yana France yana dunki waje aka kawo shi nan ga ministoti da MPs shike musu aiki to baye won kana neman shi kana so yi maka dunki mai kyau ko dunkin sarakai ne ko dunkin ajiyoyi ne dunkin mata da maza duka ka san kamar ya gagara tela mai dunkin maza da mata ya gagara kai ka cira baye kin 0246867115 0246867115 to check wannan siya kake da sha about knowledge kin youth eso mu wrap up na'am wannan guntun mangaran da zan faɗi tare da wannan na'am shine kama mutuncin mutum da dukka ko da ilimi ne good saboda da ilimi mutum ya zama daban da saura ababen da Allah ya halitta lokacin da Allah ya ce kama ya ce man mala'iku kama inni ja'il fil ardi khalifa na'am sai suka ce kama ya zai mayar da mutum khalifansa kan kasa Allah la sabin da Allah ya ce musu ya ce kama ni a'lam mala ta'lamu Allahu da zai ba su jawab sai ya ce ma Adam kama Adam ya goda musu ababe sai Adam ya goda musu abin da ba su sani ba to wurin su da kan suka yarda kama Adam ya isa su yi mai sujada Allahu akbar kuma nan shi mutunci mutum komai yana cikin ilimi ne na'am mutum kuma duka komai da kake da harakokin da kake according to abin da ka sani haka kai kuma kake a tafiya masha Allah siyasa mutum kana so ka zama mutum kana so ka zama wani abu future to yayi kamata karkai wasa da neme ilimi masha na wanda ba ka so ka zama dabba da sai ka neme na'am to makarantar da ka bude daga ya sunan shi sakura sakuran na wani irin topics kuke subject kuke teach waje subjects dai wani inda muke goda wurin nan kama sanin Qur'ani haka to ba kawai ka ji larabanci akwai subjects dai wanda yayi kamata kai wannan zai bar kai ya ka sani Qur'ani yanda yayi kamata na biyu kuma kaman hukum ahkam cina ahkamul Qur'ani na ji kaya ka sani hadis ka sani ayan Qur'ani amma ba kai ka cire hukumci Allah cikin Qur'ani ko hadisi Allahu akbar to wurin nan subject ne muke yi wurin shi zai gwada mamutun da wai da zaka iya
ka cire hukunci kuna da boarding wajen ko eh muna da su wuri na'am na'am akwai waɗanda ba su gana kuma su duka suna suna zuwa wuri to she kin mutun na ne maka ko ku abin da muka fadin ga ngana so ayi cira eh so a tambaye ku wani question eh wani number kin wani number ni kai ka bayan number kai wani number za a cira ku a tambaye ku after program wani bi wannan ne mai tambaye ku me na'am aya bayar number na aya bayar number na'am to cira number ka 0244 na'am 665 994 naam repeat naam 0244 665 994 naam shaka bas ka mu wrap up gabadiya wani message kake da shi naam tukuna abukari naam message da nake da shi mu dukkan musulmai musamman iyaye mu mata dana na Fatima tana kula da shanin ilimi na yaranta Hassan da Hussein harma ya zo cikin hadisai cewa kaman randa wani hanzari ya kamata kuma babanta na masallaci yana bada ilimi sai ta tura Hassan da Hussein su je su zauna wurin su saulari me ba kakan su zai fadi idan suka zo gida sai su zo su karantar da ita abinda kakan nan ya fadi Allahu akbar wanga ba shakka yana nuna mana wani abu yana nuna mana kaman matan ta kula ita da kanta ta kula ta samu ilimi kuma ta kula ma yaranta kuma su samu ilimi mashallah shi yasa ya kamata dukkan mu mu koyo da ita matan musamman iyayen mu mata mu san ranan da aka haife ta mu san cikin wani wata aka haife ta saboda mu musulmai kuma ranan da ake ce mai kaman Mother's Day na she ya zama nan mu kuma ranan haihuwar Nana Fatima ya zama nan mu musulmai kuma ranan Mother's Day mu kenan to ita kuma haife ta watan Jumada Thani yana da kwana 20 wanga shine message da naba dukkan musulmai nagode nagode Abdul Karim wani gaisuwa kake da shi na Ahmed Kabira to zan doki wanga opportunity ga gaida yan level 400 class na Islamic University wa inda suka gama exam sun si yau yau ne muka gama exam sun ina gaida yan waye na duka na religion class na level 400 Islamic University tare da kuma yan business administration duka amma special one goes to yan wana yan level 400 religion class na Islamic University very good Sheikh Abbas kana da wani magana zaka fa kodi zamu na'am to jama'a ina gannan muka kawo karshen Allah ya da bakwai mai zuwa mu da yan Iranian kan abin ga cultural consulate muna da program game da program da za yi gobe ba to education ne yanda youth za ya samu ilimi insha Allah nan zuwa bakwai kuma mun sake zuwa da su sha nine ga su ba mu tarihi to jama'a kamar yanda muka fadi batun ana son ka samu ka koya wani taimako abin ga wani ilimi ka samu ilimi wani fanni sponsorship by honorable Sheikh Usman Kanado Hina Japan Asin North MP kaya ka cira muke 0249124579 bayan haka kuma yau yaran da police suka halbe su wanda suke doctor yau da ya kuma ya rasu cikin yaran na da ya rasu Allah ya ji kansa Allah ramushe sa amma abin da muke cira da manyan gana shi commander Madina na kamata a cire shi aiki domin bai san aikin shi ba domin me abin da ya faru na shi ya kawo wannan course na shi yasa yau samaru ka sun tashi za su wani react shi malum ma da manya suka ba su hankuri shi yasa Allah ya ji kan yaran na wanda kuma ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya bayan haka producer mu Victor muna gaida shi sailing honorable Sheikh Usman Kanado Hina Japan Asin North MP kuma muna gaida shi bayan haka kuma muna gaida mutanen Kumasi jababan mu Jakin Moro da Dr. Chamba da kuma Aunty Ajara da Mallam Sasa da Muhammad da Baby da kuma Naima matan wato Abdulrazak Ture da kuma Malamfa matan Malamfa su yaba muna gaida su duka in Allah ya da kun samu mu kin program da muke kawo muku Islamic Hour ranan Wednesday 8 PM Islamic Hour kin Oman 107.1 Islamic program nan zamu ce muna tare da
Abdu Jaja, sa'ilin kuma muna tare da Abdul Karim, sa'ilin Muhammad Abbas Shaban, Allah saka muku da alheri. Nan zamu ce wa akhir dawana, an alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am.